haƙƙina, haƙƙina. Faruk. Na'am. Wallahi Zainab matar Usman tana da matukar haƙuri. Tana da haƙuri sosai. Allah sarki. Kuma wallahi tana ban tausayi. Amma kaga Sakina, waccan yarinyar Sakina ba ta da imani. Ba ta da imani gaba ɗayanta. Idan ka ji irin maganganun da muka yi da ita sai ka rike baki. Ni ka san menene baki bani mamaki? A'a. A ce mutum ya sati 4 baya tare da matarsa kuma ba sakin ta yi ba. Anya ku wannan yarinyar ba ta yi masa asiri? Ai wannan da kake ganin ta babu abin da ba za ta iya ba. Ba ta da mutunci gaba ɗayanta. Muktar! Muktar! Ka daina min irin wannan, ba na san irin wannan. Ina ruwanka da rayuwata? Me za ka takura da rayuwata? Me haɗin ka da sake da za ka je gidansa ka ce mata mutunci? Haba Usman. Yanzu dan mun ga kana kokarin fada halaka muna kokarin ciro ka. Lokaci ne kuma kake faɗa irin wannan maganar? In dai dan ni kuke wannan, ba na so ku bari. Kai daga yau ma kowa ya ja zaransa, ba ni ba ku. Amma fa Usman ina so ka sani Ka dakata ba abin da za ka gaya mun. Ka san me? Ka ga abin da nake faɗa maku? Ni na san yarinyar nan asiri take masa. Karka damu. Na san abin da za mu kawai. Karka damu kawai. Mu zauna. Dakata malam, ina zaka shiga? Wallahi babu inda zaka je. Ke wace ce ke da zaki hana ni shiga cikin ɗaki na? Daga ina kake? Ke yaushe kika sami ikon da zaki min wannan tambayar daga ina nake? Dakata malam, wallahi yau sai dai ka koma daga inda ka fito ko kuma ka zauna a nan mu kashe ta. Ke? Oh, ni ke gaya haka? Malam waye kai zan wa matata hukunci zaka hana ni. Waye ni baka ce tambaya na ma kake? Eh waye kai? Yaya dan Allah da kai hakuri wallahi ina son mijina. Ki Allah ki rabu da ni in aikata shi. Yaya dan Allah kai hakuri. Tashi ka wure. Tashi ka wure kai ma. Hada na ce gidan ɗi da ɗaɗaɗa. Just na ce yau fa muke ajo. Ni ban gaji gida a ƙas ba. In ga naira tana tashi sama fafal fafal. Wai ina gatan ƴan nan ne. Jarabar duniya bature. Sadiq, yaushe ka shigo? Wallahi tun lokacin da kika fara rawa. Dan haka ki iya rawa sosai amma kika ki koyan. Yaro kenan ina wata rawa. Wallahi. Dan rike mun wayan nan in shiga in wanka. To, bara ni ma na ji abin da ke. Yan nan ne jarabar duniya bature da gwado. Ci gaba da gashi shebata ya tsada mewa. Yaushe ka dawo? Jira ta kenan. Na zo na ɗofan sa kan abin da yaran nan ya miki. Na sa yara na su mai aiki tunda su yan dodi ne ba za su iya ba. Shine na zo na yi da kaina. Kuma ina gama zan wuce. To yaya? Kuma shi ma wannan mijin na ki mai magana ya kula in ba haka ba shi ma na daidai lokacin da zan aika shi ina zan aika wannan. Saboda na ga yana wuce gona da iri. Abin ya zo har da zai mare ki. Lalle ki ga mai kula.
Ilu! Ke? Zo mu wuce. Allah ka zo mu wuce mana. Ya an jima ta babban yaya. Abokina wai lafiya na ga gaba ɗaya kwana biyu na ganka a cikin damuwa. Kai dai bari. Ba dole ka gani a cikin damuwa ba. Ni gaba ɗaya sha'anin shawo gaskiya ya ishe ni. Gaba ɗaya na ma rasa inda zan sa kaina. Wai kai me yake baka tsoro a jikin wannan mutum? Me yake baka tsoro? Ashe baka da hankali. To kai ba dole wannan ji tsoronsa ba. Wai ya za a yi mutumin ma da duk garin da tsoronsa ake ji a ce ni ban tsoronsa kuma ta ɓoshi ne ba. To Gaskiya na da na sanin abin da ne mai wallahi. Amma yanzu abin da za a yi da Allah taimaka min za ka mu je gidan yayin dan gaisa da shi da Allah. gaskiya ba za ni ba. Na gaji wallahi in ka je ka ce ina gaishe su. Ba za ka ji ba. Na gaji ne ai. Minti nawa za mu yi? Minti biyu ne ba zuwa ko zan je mu dan gaisa ne ko hankali ya In ka je ka ce ina gaishe su da ni ma ba ana zuwa sosai. Ka gaishe ma min kai da kake amma dai ba haushi ce kowa da ranar sa har kare ma. gaskiya ne a da Za ka lafiya. zo ne. A da lafiya. Ni ma ba rana wuce. Wayyo Allah na. Wallahi daga gidan Zainab nake, ke kin ga halin da Zainab take ciki? Zainab kuma me ya faru? Assalamu alaikum. Lafiya naga kike ta shashekan kuka? A'a ba lafiya ba. Ya za ki zauna kina shashekan kuka ki ce mun wai lafiya? Ni za ki boye wa abu? Kar ki manta fa da ni da ma'aifiyarki fa. Uwa ɗaya fa uba ɗaya ba dangin na dange ka ba, akwai wanda za ki gaya wa sirrin shi ba ni da ita ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una jama'a ku taya ni. Dai kashe mana yarinya me ke faruwa ta so ki share hawayen ki gaya mu. Ishuru ki magana ki dena wannan kukan dena ki magana. Wallahi anti ummi yayi Usman baya so. Baya son ki? Ban gane baya son ki ba. Rashin mutunci ya miki? In shaɗa mara? Kin san ni zan iya mukurkushe shi ga yamun me ke faruwa ga yamun? Ki gaya min kina kuka hihihi ki faɗa min kar ki tare min da zuciya dan ni yanzu in na gan shi ma zan iya buge shi ga yamun kawai. Dan nan kin san fa bana son irin wannan abun fa ni kin san ni fa ni kaman wuta nake fa. Ya kamata ki bude baki ki magana ko in tafi ne. To ki magana. To tun da yanzu hankali ya kwanta ga ya min me ke faruwa ko ke fa. Dukkin bikin lalace kin yi baki kin je mai gaba yanda muka kaki bulbul. Ki kwantar da hankali ki zauna ki jiki ki da yanda kike da. Dan Allah ina roƙon ki Zainab. Komai fa na duniyan nan dan haƙuri ne. Duk da ban ji me ke faruwa ba. Ga ya min me ke faruwa. Anti wallahi Usman ya canza daga yadda kika san shi. Kwata-kwata yanzu baya so na ko inda nake baya zuwa baya kwana a ɗaki na. Idan ya dawo ma nace mai daga ina yake sai ya dinga yi min masifa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama duniya ta lalace. Yanzu Usman din shine ya dawo da wannan hali? Usman din subhanallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una amma Usman bai kyauta ma rayuwarsa ba. Menene irin wannan hali yanzu duniya kowa na neman mafita kowa na neman aljanna shi kuma yana can to ina yake tafiya
Ke kina da wani labari ne gaya mun in kina da wani labarin inda yake zuwa gaya mun ni na san maganin da zan miki nashi. To tunda na ji abubuwan da yake faruwa zan je in samu ma'aifiyarki in gaya mata halin da kike ciki. Duk yanda ake ciki zaki gani amma ki kwantar da hankalinki ki cire tunanin maganar ɗa namiji a cikin zuciyanki. Ki da ki kiba ki kyau. Haka yanzu ake rayuwar a da a yi kiba ba wai ana gidan miji a bubbushe a ijiye ƙashushuwa ba. Kwantar da hankalinki yan nan ki jira dawowa na biyu. To anti ki gaida gida na To gode. ki cire tunanin namiji a rayuwanki yan nan. To kin dai ji abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai haka yaron nan zai mana kenan. To bari ba dama bari malam zai shigo za a san abin da zai bari malam ya shigo. To yanzu ina abinci. Abincin ki na ciki. Je ki duba dai ko yayi sanyi dan ki lallaba ki ci. yanzu shi Usman abin da ya daukar wa kansa kenan? Allah ya Allah. Abubuwan ne sai a hankali gaba ɗaya Usman baya jiri. To wai yanzu a ina zan ganshi idan ina son ganin sa? Dan ya kamata in bashi wasu shawarwari gaskiya. Gaskiya ne to gaskiya sai dai gidan Sakina. Dan shi yanzu ba shi da wurin zuwa in dai ba gidan Sakina ba. Ya koma ya tare mata a can. To Allah ya sauke. Zan samu in je insha Allah. Wai ko abokina in tambaye ka mana. Wai ina mutuniyar ne kwana biyu na ga gaba ɗaya fa ba na ganin ta. Mutuniyar to kai dai bari kawai. Gaskiya ne kace kawai dai ana shan ka. Gaskiya ana shan. Sai ma mun zauna zaka ji labari. Gidansu ne kai ta gidanta. Kaga ƴar uwanta ne ta je mata ziyara. Kuma ɗaga ku ke duk magana da yaro ya zo ya gaya muku duk sai ku ɗauka ku hawa kai. Bi kane gaskiya ce ba gaskiya ba ce. Wannan zance yanzu na banza. Ni yi ruwanta gidan ilimi. Allah baka wuri mana. Ni ban gaya maka saboda ranka ya ɓaci Allah baka. To shi ke. Ki gaya in ta dawo ina neman ta. Kin ji? Sai na dawo. My dear, to da a ce duk mazaje haka suke samun abinci a gidajensu, na tabbata da masu restaurant ba su samu damar cewa mata mazajensu ba. Division, circulation of the all competition, feature in all of tuition, betraying, love and destiny, lose of mind, all of. Jiya wani ya samu sun yi magana yana son ya zo jin wai kai wani irin mai ne, wai kai cikin mai ma kai wani kala ne. Ha, na ce karba ne daga bana son ka dole ne. ai Alhaji inda ya aure Maryam ina taya ka farin ciki da samun yaro. Ni za a yi biki na a ce ba za a fita ba? Yanzu a ce Eben Santa ya zama al'ada wai sai na kama Eben Santa na 200,000 to ina na ganta ina zan samu ta. Yarinyar nan ka rabu da ita. Kaga ta fakiri. Tun da kai ba za ka iya biya min bukatata ba, na samu wanda zai iya biya min bukatata. Wai ko yaushe idan na zo wajen nan wai sai dai in jira sa kafin ya kawo mota ya dauke ni. Kin ga ba na zo ne da baki. Irin mutunci da ke babanki malami ne kan Allah wannan ina ganin. Amma ke kwata-kwata
ke rayuwa ce duniya ce a gaban ki? Wato yana ba da ratin da kina da irin ciwon na HIV. Na shiga uku me kake cewa? Lomax Fender, agenda, skills, attacking production, prostitution, betraying, love, and destiny. Lose of mind. Sadiq Zangwale, ayya, hurry up. Da ki tambaya mu je me kusa karne ganga. Indi sauti kan sai na tashi kamar tabare. Yere yere yallare. Ina amarya ga ango. Yere yere yallare. Ina amarya ga ango. Kafin je da ni sati na sun sanya me bani sannan in sa da me girma imamu sanya dilkauni. Rabbana ka dube ni tsare ni sharrin zamani. Sadiq na zango na zo da salon kiɗa na zamani. Zama amarya hada ango. Abokiyar rayuwa ni gaskiya ba zan iya cin amana ba domin matar ka kawata ce ka sani sosai. Tunda har kuwa ta kasance ƙawarki ce, to babu abin da zai hana ni aurenki. Aure na.